Tom, haƙiƙa tabbas mata ku fito Gwanja na kiɗa. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Idan wannan yana ɗaya daga cikin zuwanka ko kuma ziyartar ka wannan tasha mai albarka wato tashar Sharshi 24, sai ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun makamantan irin waɗannan bidiyo da za mu ke kawo maka a cikin wannan tasha na shahararru kuma fitattun mawaƙa da ka saba ji kuma ka saba gani. Tabbas wasu da dama suna ganin waƙoƙi ko kuma mu ce suna jin waƙoƙin jaruman mawaƙa daban-daban, amma kuma sai dai suna ƙoƙari kuma suna so su ga inda za su lalubi bidiyo na wannan waƙa, amma kuma abin yana gagarar su ko kuma abin yana citira a gurin lalubo bidiyon waƙar, wato wanda za ka ga mafi yawancin mabibiya waɗanda suke bibiyar mawaƙa ba sa samun bidiyon waƙa sai dai su samu audio su saurara, wanda kuma akwai wani guri da za ka iya lalubar wannan bidiyo inda za ka samu mawaƙin ya halarci wani gurin taro ko kuma gurin jina ko gurin biki wanda zai rera wannan waƙa tasa fiye da yadda kuke tunani yadda ta ƙayatar da ku. Amma domin jin cikakken bayani akan waɗannan fitattu kuma shahararrun waƙoƙi sai ka bi mu sannu a hankali har zuwa ƙarshe a cikin wannan chat tamu mai albarka wato tashar Sharshi 24 domin ci gaba da samun bidiyoyi akan lokaci da suka danganci bidiyoyin mawaƙa, wato musamman ma jaruman Kannywood waɗanda suke matuƙar tashe a halin yanzu da suka haɗa da Auta MG Boy, Hams Breaker, Nura M Inuwa, Salim Smart, Sadiq Saleh da dai sauransu, da shi kansa Ado Gwanja da muka kawo maka a halin yanzu, wanda lalibar waɗannan bidiyon waƙoƙi zai matuƙar ƙayatar da ku kuma abin zai matuƙar ba ku nishaɗi duba da yanayin yadda waƙoƙin jaruman suke fita kuma suke matuƙar wa'azantarwa da ilmantarwa. Hakan yasa muke ƙoƙari gurin kawo muku bidiyoyinsu domin nishaɗantuwar ku a wannan tasha. Mai sauraro ka sa mana comment section, ka sa mana magana a comment domin samun bidiyon waƙar da kake buƙata duk dai a cikin wannan tasha, domin za mu yi ƙoƙari gurin faranta muku rai da sanar da ku waƙoƙi daban-daban da kuka manta da su tun daga na baya har zuwa na yanzu, kama da kan album ɗin da suke saki a halin yanzu 2024 da kuma fitar sabon album ɗinsu na 2025 da suke ƙoƙarin fitarwa a halin yanzu. Tabbas a 2024 an yi gwagwarmaya da mawaƙa, jaruman mawaƙa da suka yi gwagwarmaya fiye da yadda ake tunani, wanda a yanzu kuma a wannan time ɗin za a yi gwagwarmaya da gwarazan mawaƙa irin su Nura M Inuwa, Auta MG Boy, Salim Smart da dai sauransu, waɗanda za su fito da album ɗinsu da suke shirye-shiryen fito da shi na 2025, wato album ɗin jaruman mawaƙa suka haɗa da Nura M Inuwa, Auta MG Boy, Hams Breaker da kuma wato Auta Waziri. Duk za su yi gwagwarmaya gurin fitar muku da shahararru kuma fitattun album ɗinsu. Kai dai ka kasance kuma ka ci gaba da bibiyar mu a tashar Sharshi 24. Mai sauraro, tashar Sharshi 24 ta guce, ku kasance da mu a kodayaushe domin samun fitattu kuma shahararrun sharhi akan mawaƙan Kannywood.